Ba sauraro Assalamu alaikum da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Amurka ta ce ta kai wasu sabbin hare-hare kan Iran bayan wani hari da aka kai wa wani jirgin dakon kaya da ke wucewa ta mashigar Hormuz. 'Yan sanda a kasar Canada sun ce mutum biyu sun mutu yayin da wasu uku suka jikkata sakamakon harbe-harben da aka yi a wani biki a birnin Toronto na kasar. To a Najeriya jami'ar adawa ta ADC ta yi kira ga gwamnatin tarayyar kasar da ta yi irin hoɓɓasa da azamar da ta yi wajen kubutar da ɗaliban Oyo ga sauran ɗaliban jihohin kasar da ke hannun 'yan bindiga. Kiran mu ga gwamnati yadda ta sa ido akan aka kwato a can yaran su wa'annan 'yan arewa 'yan Borno 'yan Kwara 'yan ina ne mai suke wa gwamnati wani laifi suke da kuma magana su gwamnati ba ta yi. Har ila yau a Najeriya shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya gargadin shiga tsananin karancin abinci a arewacin kasar idan gwamnati bata ɗauki matakan gaggawa ba. Ta ko me hakan ke nufi? Mutane za su ƙara shiga cikin matsatsi da takura musamman saboda ƙarin tsadan abinci sa'annan kuma matsaloli na rashin lafiya da sukan danganci yunwa ɗin su za su ƙara ƙaruwa tattalin arzikin magidanta zai sake raguwa. To muna ɗauke da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu duka a cikin shirin amma kafin nan sai na soma da labaran duniya suna na Aisha Sharif Babba. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta kaddamar da hare-haren martani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan wasu ƙasashe makwabtanta da ke yankin Gulf. Ana ci gaba da neman waɗanda gobarar daji ta ruɗa da su a Spaniya. A Najeriya ƙungiyar makiyaya ta kulan Allah a ƙasar ta kuka kan yadda har yanzu ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta ƙasar bata fara aiki yadda ya kamata ba. Abin da kai shine yau kusan shekara biyu ko fiye da haka ma da kafa wannan kwamiti da ita ma ma'aikatar kusan shekara da wani har yanzu ba sa gudanar da komai, hana a tarnaƙi suke domin ba su da kuɗin gudanar da aiki. To yayin da Somalia ta zama ƙasa ta baya-bayan nan bayan India da ta shiga jerin ƙasashen da ke nuna fargaba da shakku kan sabbin sauye-sauyen da kamfanin Meta ya bullo da su a dandalinsa na WhatsApp, ko na alfanu waɗannan sauye-sauyen ke da shi? A cikin alfanun shine akwai matsalar da ake da shi na satan lambobi, wato misali yanzu kama akwai jama'a wanda za su taru su yi group a kan wannan duk lokacin da aka yi kutse ana iya samun duk lambobin wanda suke cikin wannan group ɗin. To akwai shirinmu na mu tattauna duka a cikin shirin amma kafin nan ga labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Amurka ta jaddada matsayarta cewa an buɗe mashigar Hormuz yayin da Iran ke cewa ta hana jirage wucewa ta mashigar. Mahukunta a Bangladesh na ƙoƙarin kai agaji ga mutanen da ambaliyar ruwa da zaftarewar ƙasa ta shafa inda mutane fiye da 50 suka mutu. Ko daga ina Bahaushe ya samo al'adar bayar da la'ada? Musulunci ma bai zo ƙasa zama akwai wannan al'ada. In ka sayi abu aka tabbatar da an saya kowa tabba shaida ne to masu shaida sai a ba su kuɗin shaida wanda za su tabbata an yi abin daga kima an ba mutum naira ɗaya ko an ba su naira. To muna ɗauke da ƙarin bayani a amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkama da warhaka da fatan an tashi lafiya. Bayan an sha labaran duniya muna tafa da sharhunan bayan labarai da za ku ji cewa rikicin kyamar baki a Afirka ta Kudu na ci gaba da haifar da damuwa ga 'yanci ranar da abin ya ritsa da su.
rediyo na ci gaba da taka muhimmiyar rawa da kuma tasiri al'amuran yau da kullum na al'ummar Sudan ta kudu da ke cika shekaru 15 da samun 'yancin kai. Muna kuma tafa da wasu rahotannin daga jihohin Kano da Adamawa da ke tarayyar Najeriya. To kai tsaye za ku yi bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma kasashen nahiyar Afirka ciki har da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin sharhunan bayan labaran sai an sha labaran duniya. DW Labarun Duniya. Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran yayin da Iran ɗin ta mayar da martani kan wasu kasashen yankin Gulf. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta kan masu biki a Toronto na ƙasar Canada. Tsohon sarkin Qatar Sheikh Hamad bin Khalifa Sani ya rasu yayin da a fagen wasanni kasar Argentina ta kai wasan kusa da na ƙarshe bayan lallasa Switzerland da ci 3-1. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkama da warhaka da fatan kuna cikin koshin lafiya. Bayan an sha labaran duniya muna tafa da ƙayatattun shirye-shirye ciki har da amsoshin takardunku da shirin ku shiga kulab da abu namu da shirin zaɓi sanka sai kuma wasikunku masu sauraro. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma kasashen nahiyar Afirka ciki har da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin wato shirye-shiryen da muka tanadar muku sai an sha labaran duniya. DW Labarun Duniya. Sojojin Najeriya sun halaka kasar gwamnatin ta'addan nan Kachalla Yellow da wasu 'yan bindiga sama da 300 a jihar Zamfara. Wani hafsan sojan Iran ya rasa ransa harin da Amurka ta kaddamar a yayin da Iran ɗin ke mayar da martani kan kasashen yankin tekun fasha. Kasar Afirka ta kudu za ta mika mutumin da ya kashe iyalansa ya kuma tsere zuwa kasar ga gwamnatin Birtaniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro Abdurrahman Hassan ne ke muku sallama a cikin shirinmu na dare na karfe 7 agogon Najeriya da Nijar karfe 6 agogon Ghana. Muna waɓa muku da shirye-shirye ne daga nan sashen Hausa na Dutch Valley wato DW kenan da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A cikin shirin na yanzu muna tafa da shirye-shirye waɗanda suka hada da ra'ayin malamai da amsoshin takardunku sai kuma wasiƙunku. To amma da farko ga cikakkun labaran duniya. DW Labarun Duniya. Rundunar sojojin Amurka ta ce mashigin tekun Hormuz a buɗe yake kuma zirga-zirgar jiragen ruwa na tafiya daidai, amma Iran ta ce ta rufe shi. Shugaban gwamnatin Iraki Ali al-Saidi zai fara wata ziyarar aiki a gobe Litinin zuwa Amurka don ganawa da Donald Trump. Hukumomi a Bangladesh sun ce ambaliyar ruwa da zaftarewar ƙasa da ruwan sama sun kashe akalla mutane 50 tare da raba dubbai da muhallinsu a kudu maso gabashin ƙasar. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 22-25 gajeren zango. Michael Kudison. Masu sauraro barkanmu da katarin sake saduwa da ku a cikin shirinmu na safiyar Lahadi kakan labaran duniya. Rundunar sojin Najeriya ta ce ita ma ta rasa dakarunta yayin aikin ceto ɗalibai da malaman da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Sudan ta ce tana nazari akan daftarin zaman lafiya da Amurka ta gabatar mata, sai dai ta bayyana fargaba a game da tattaunawar da ke tafi. Iran ta sanar da rufe mashigin ruwan Hormuz bayan musayar hare-hare tsakaninta da Amurka. To ga labaran kamar yadda suke.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango. Michael Kudison. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin shirinmu na hantsin wannan Lahadi ga kanin labaran duniya. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ita ma ta rasa dakarunta yayin aikin ceto ɗalibai da malaman da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Kenya ta sanar da ta sakiyar wasu 'yan China 19 bisa zargin su da aikata zamba ta yanar gizo. Iran ta sanar da rufe mashigin ruwan Hormuz bayan musanyar hare-hare tsakaninta da Amurka. To ga labaran. Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 4 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango. Abdullahi Isa. Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Hukumar zaɓe a Najeriya mai zaman kanta wato INEC ta sanar da tsawaita wa'adin jam'iyyun siyasa zuwa ga jam'iyyun siyasa na gabatar da sunayen takararsu a zaben da ke tafi shekara mai zuwa. Yayin da rahotanni a kasar Mali a karon farko rundunar sojan kasar ta sanar da adadin sojoji da aka kashe a arangama tsakanin 'yan tawayen abzinawa da dakarun kasar a yankin Anefis. A yau Ladi ne masarautar Qatar ke gudanar da zana'izar tsohon shugaban kasar wato Sheikh Ahmad bin Khalifa Al Thani wanda ya rasu yana mai shekaru 74 a duniya. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Jama'a masu sauraro, barkamu da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da kamuku labaru, daga bisani mu kamuku sauran shirye-shiryenmu masu farin jini. Yanzu ga labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha. Da farko ga kanunsu. Hukumomin kasar Sin sun tsara shirin kandagarkin ambaliyar ruwa. Sojojin Amurka sun kai ƙarin farmaki kan kasar Iran. Kasar Sin ta yi kunnen doki da Najeriya a gasar ƙwallon ƙafa tsakanin ƙasashe 4 ta 'yan ƙasa da 17. Kuna tare ne da tashar CRI